Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan darasi mai taken ya zan yi in hana a yi tagin ɗina a cikin Facebook. Mutum ne yana son ya tura wani abu a cikin profile a cikin wall ɗin shi sai ya yi tagin ɗina, ni kuma bani da ra'ayi da haka nan. Shin ya zan yi in hana mutum ya yi min haka nan? Akwai hanyoyi da yawa, kusan in ce akwai hanyoyi masu sauƙi da za ka bi ka hana kowa ya tagin ɗinka. Asali dai da mun shiga cikin Facebook ɗin zan nuna muku dalla da za ka yi ka hana kowa ya tagin ɗinka a cikin Facebook ɗin shi, a cikin post ɗin da zai yi. Don haka sai ku biyo ni sai mu shiga ciki. First of all, za mu fara da shiga cikin Facebook ɗinmu. Idan muka lura gashi nan, ba za mu yi amfani da kowane Facebook ba, za mu yi amfani da wannan saboda yana da matuƙar muhimmanci. Kusan in ci gaskiya shine Facebook inda ya fi dacewa a ce komai za ka yi na settings da sauransu ka yi da shi. Don haka za mu shiga cikin Facebook ɗinmu. Idan muka shiga ciki, bayan ya buɗe can gehen hannun dama a sama za a ga wasu kara ga sunan guda uku. Wa'annan kara-karan guda uku za mu shiga a cikinsu. Idan muka shiga cikinsu za su ba mu dama mu yi selecting ɗin settings da muke so. Idan muka duba ga wasu abubuwa nan, za mu yi scrolling ƙasa, za mu dawo wurin settings and privacy. Idan muka shiga cikin settings and privacy za su ba mu settings da sauran abubuwa. Ni na nuna min setting kawai, zan shiga cikin settings. Idan muka shiga cikin settings ɗin, yanzu mun dawo a wannan page ɗin, ya kawo mu wannan page inda muka diba ga settings nan da yawa, tun daga na account har na banga preference na su audience and visibility. Bayan wannan duka za ka isko akwai hada irin su permissions da sauransu, your information, community standard, duka da sauransu. Abun da muke so za mu zo cikin audience and visibility. Idan muka riba farko akwai profile information, how people find and contact you, post, stories, reel. Akwai kuma followers and public content. Akwai kuma profile and tagging. Nan ne za mu shiga a cikin profile and tagging ɗin nan ne za mu shiga. Idan mun shiga cikin profile and tagging, yanzu mun shigo cikin profile and tagging. Abun zai fara nuna mana a sama viewing and sharing. Bayan mun shiga viewing and sharing, idan muka shiga ciki kun ga ya hito friends, who can post on my profile. Daga who can post my own profile in not friends. Idan na cire friends ɗin nan, zan mai da shi only me. Idan ba mai da shi only me ba, dukkan wanda ya sharing posting ga profile ina zai je, don wanda ya tagging ina zai je direct. Amma zan mai shi only me. Idan na mai da shi only me, yanzu ni kaɗai zan iya posting a profile ina, ba wanda zai iya sharing wani posting a gare ni. Bayan shi mun kammala da shi sai mu dawo ƙasa wurin reviewing ɗin nan. Za mu shiga cikin reviewing na farkon nan. Idan mun shiga ciki, shi ma ka riga review tags on your post. Shi ma za ka maishe shi on, gashi na off. Idan ka maishe shi on, shi kenan dukkan post ɗin zai shigo sai ka yi reviewing ɗin shi. Shi ma na ƙasan nan za ka shiga ciki, shi ma review post your tag in. Shi kuma wanga za ka review post ɗin da aka yi tagging ɗinka. Shi ma za ka maishe shi on, saboda dukkan wanda ya posting a cikin abin nan ɗinka za ka diba a gani wane ne ya yi kuma me muhimmanci. Saboda mafi yawa za a yi tagging ɗin mutum a cikin posting ɗin da bai da muhimmanci ko bai da amfani kuma ya saba ma al'ada ko addinin mutum. Don haka idan ka yi reviewing ka ga abun ne mai muhimmanci, za ka bari ya wuce, domin zai iya yiwa ƙila wani abokinka ne ko wani abu dai wanda kana da buƙata da shi, za ka bar shi ya wuce. Shi ne hanyar zamu mai sauƙi wadda za mu iya saka mu canza shi daga yanda mutane za su iya tagging ɗinmu zuwa yanda ba wanda zai iya tagging ɗinmu a ciki. Allah ya sa mu dace. Na gode ƙwarai.